ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Dirka shi an yanka ta tashi bayan ɗaurin auren Ummi Ranah dalilin baba a masana'antar Kannywood. Wata ƙwarya-ƙwaryar rigima ta tashi sakamakon wata magana da wani jarumi ɗan masana'antar Kannywood ɗin ya furta akan wannan aure. Biyo mu domin ka ji wannan katobara da wannan jarumi ya yi. Dirka shi idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗan uwa, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da ke masana'antar Kannywood cikin sauƙi. Karkaɗa kunnuwanka ka biyo mu, duk daɗin labari ai bai kamar gani ba. Muna tafan muku da guzurin wani bidiyo da kai da kanka mai kallo za ka yi wa kanka alƙalanci. Bayan an ɗaura auren Ummi Ranah dalilin baba, kowa ya sani a masana'antar Kannywood a kwanan nan ne 'yan masana'antar Kannywood suka sha biki sakamakon ɗaurin auren Ummi Ranah dalilin baba. Kuma abin ba ɓoyayye bane idan jaruman masana'antar ta Kannywood za su yi biki, ana iya musu goma ta arziki sakamakon kara wanda duk duniya sai ta sani. Ummi Ranah dalilin baba sun yanke shawara a junansu cewa ba za su yi taron biki ba. Hakan ne yasa ba a yi dina ba a masana'antar ta Kannywood, amma an yi ɗaurin aure. Sannan kuma ita kanta Ummi Ranah da ita da danginta sun yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki a can gidan iyayen nata. Amma hakan a masana'antar Kannywood saboda an san ra'ayin lilin baba ne, ba wanda ya ce mai don me. Aka gama biki lafiya aka je ɗaurin aure. Manyan jarumai na masana'antar Kannywood sun ziyarci ɗaurin auren, irin su Abubakar Bashir mai shadda, Sarki Ali Nuhu da Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzarsu, Umar M Sharif da ragowar jaruman cikin fim ɗin lilin baba na cikin Wuf da sauran jarumai da dama. Hakan ne yasa abin da ya ba mutane mamaki, wai ganin yadda ba kowa ne a masana'antar Kannywood ya je bikin ɗaurin auren lilin baba ba. Sai dai ba wannan shine abin ganin tashin ba ma abin jin haushin. Wata magana da ta ringa ya mutsa social media cewa wani jarumi na masana'antar Kannywood din ya faɗa wai cewa auren lilin baba da Ummi Ranah gaba ɗaya ɗin gurungun ya ba su shekara 5. Turka shi daman an ce fayya kulkairan aule smooth, ka faɗa alheri ko kai shiru, kuma kama tidini tidana. Yanzu ba kai tidinin ba ma ana ma tidana. Shi yasa a rayuwa yanzu baki shi yake kai mutum wutar jahannama. Amma sai dai wannan wanda ya furcin wannan abin a yanzu fa ya fi kowa da na sani, saboda da lokacin da ya furta wannan kalmar ya ɗora a shafinsa na TikTok, mutane da dama ya sha zagi da tsegumi da cece kuce, inda mutane suke ta Allah wadai da abin da yake faɗa. Suna cewa dan ɗaukaka ta yi ma jifan karen mahaukaciya, ɗaukaka ta yi ma bugun soja ya kama kwarto a ɗakin matarsa, ɗaukaka ta yi ma jifan gabiyar baidu, sai ka zo ka ringa sakin mushiryar zance, kana sakin barandar zance, kana wani yarɗaɗa, kana wani shakatata, kana sakin ƙarya da gaskiya. Tab'ijan ashe baya ta hayu. Wannan a mutumin da ya saki bidiyo a shafin TikTok, inda za mu sa muku bidiyon lokacin da ya saki, ya ce jarumi ne a masana'antar Kannywood, ashe kulumboto ne da faɗi tashi da lauje cikin naɗi da a cikin baka. Wannan mun yi bincike na musamman, ba ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ba ne, kuma ba darakta ba, ba furodusa ba, ba laitina ba, kuma ba sawun man ba, sannan ba continuity ba, baya ɗaya daga ciki ba makeup ba, baya ɗaya daga cikin wanda za a ce wai kuru ne masu shirya fina-finan Hausa. Ya zo ya ka tobaran nan, kawai mutum ne na cikin gari irin mutanen nan da ba sa faɗa alkhairi, sai dai su yi kage su yi sharri. Amma mutane da dama suna danganta alakar abin wai da Adam Zango ne ya saka shi. Tur da wannan abin, daman mutane da dama suna yawan haddasa rigima akan irin wannan sakamakon magoya bayan mabiyan guda biyu.
Lilin Baba da Ummi Ranah sannan kuma da Adam A Zango biyo bayan ganin an ɗanyi wata ƙwarya-ƙwaryar soyayya har abin ya kai da rikici tsakanin Ummi Ranah da Adam A Zango. Mutane suke ganin kamar wannan abin ya zo da lauje cikin naɗi, hakan ne ya sa ma mutane suke ganin kamar wannan abin Adam A Zango ne ya sa, amma mu dai ba mu da tabbas, sai dai kawai Allah ya kiyaye. Sai dai kawai mun ga hoton jarumi Adam A Zango yana ta yawo a shafin Instagram da Facebook da TikTok sakamakonsa da shi da matarsa da 'ya'yansa, yana ta murna yana farin ciki. Sai dai mutane suna ganin da bai yi ba sai auren Lilin Baba da Ummi Ranah ya zo ya ɗauko tsohuwar zuma. Kowa ya sani dai a masana'antar Kannywood ko a duniya an danganta jarumi Adam A Zango da mai auri saki. Hakan ne ma ya ce jaruman masana'antar Kannywood din suke gudunsa daga ya ga kyakkyawar yarinya sai ya aure ta, kwana biyu sai ya sake ta. Ana tambayarsa sai ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Biyo bayan jarumin yana da yawan magoya baya, yana da yawan masoya, idan ka biya bincike sai abin ya kai da rikici, ƙarshe sai rigimar ta zama rigimar kai da kai ta mutane biyu, ko a ce Ali Nuhu ne ya turo su ko kuma a ce wani ne daban ya turo su. Mu dai ba ma so a ta yin rigima a masana'antar Kannywood, mun fi so su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ma'ana dai ba mai jin kawunansu. Yanzu da yin takaice muku takaicen takaicewa, Ummi Ranah da Lilin Baba sun angwance yau rana ta farko kenan tsakanin Ummi Ranah da Lilin Baba, sun zama amarya. Idan ba za ku manta ba a bikin Abubakar Bashir mai shadda haka aka sha wato kawa katsi, har mawaƙin siyasan nan Dauda Kawutu rararen waka yayi wa amaryar wato Aisha ko kuma in ce yayi wa amaryar Abubakar Bashir mai shadda kyautar zindimemiyar mota. Mutane suna ganin kamar shi ma kansa Lilin Baba da ya yi shagalin biki, to babu shakka ba a raba ɗayan biyu, dole za a ba Ummi Ranah kyautar mota. Sai dai kuma inda za ta bata fasa zuwa ganin jaruman guda biyu kowanne da rufin asirinsa. Wani darekta wanda ake wa lakabi da Kamal S Alkali ya bayyana wata magana a shafinsa na Instagram cewa duk yawanci jaruman masana'antar Kannywood daga gidan talakawa suke fitowa, shi yasa yawanci mutanen gari suke musu bakin ciki. Ko menene dalilin faɗar wannan? Biyo muka ji gundarin maganar, za mu sa muku abin da muka ɗauko. Kamal S Alkali ya wallafa a shafinsa na Instagram duk yawanci jaruman masana'antar Kannywood daga gidan talakawa suke fitowa, banda dama Rahama Sadau, ita ma ya ce wai dama ce kibiya a ido sakamakon mahaifinta yana da ɗan rufin asiri. Amma duk jaruman irin su Momi Gombe, Maryam Yahaya, Hadiza Gabon, Jamila na Gudu, Fati Washa, Aisha Tsamiya da Hajiya Nafisa Izzat So, Karima MD, duk da gasu nan da sauransu, duk daga gidan talaka suka fito. Wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood din sun kalubalanci wannan maganar, wasu kuma suna bayan wannan fitaccen darakta wato Kamal S Alkali. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai fatan alheri.